Ku danna subscribe ku kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Hikaya Hausa TV, muryar da ke kai saƙo zuwa ga zuciya. Bismillahirrahmanirrahim. Gudun asali, kashi na 2. Wata irin zabura Abba ya da jin haka ya saki sandar kamar a filin kokawa, ya cakumi wuyan rigar Mubarak, ya shaƙe shi sosai yana faɗin. Dama kai ne ɗan iskan mayaudarin da ka juya mata tunani ta yi wannan aika-aika ta fifita ka a kanmu? Shi ne Abba, shi ne Mubarak ɗin, kar ka yarda da zantukansa. Na ga alama wani mugun asiri ya yi wa Nabila ta yarda ta aikata abin da ta aikata. Wallahi Abba ba a cikin hayyacinta take ba. Cewar Yaya Yusuf yana huci kamar namijin zakin da ya wuni bai yi kalaci ba. Inna Delu ta kalli Abba a sufare ta ce, ka sakar mana shi kawai Abban Nabila, ka rufe mana kofa mu haɗu mu yi masa shegen duka da taɓare mu yi rugurugu da shi. Ai wallahi mai iya duka nan a duk duniyar nan sai dai ruwan sama gwaggo, ba dai mutum ba, don haka ki shiga taitayinki ko in sa a batar da ke wallahi. Ya yi wannan magana yana yi mata kallon wulaƙanci, sannan ya mai da hankalinsa ga Yusuf cikin gadara da isa ya ce, ƙwarai ni ne Mubarak mijin Nabila, akwai abin da za a yi ne? Ku tambayi ta da bakinta za ta ba ku amsar ban tursasa ta ba, don kanta ta amince da aurena, wanda ta ba da shawarar mu je kotu mu yi a ɓoye saboda wasu dalilai da bata faɗa min ba. Alƙali ne ya ɗaura mana aure da shaidu da komai na al'ada, sadaki naira miliyan 2 na saka mata a cikin akawunt. Duk bata faɗa muku ba? Ya ƙarasa yana kallo na. Haka aka yi Nabila? Abba ya tambaye ni cikin zare min ido. Na yi zuru-zuru cikin matuƙar tsoro na ce, eh haka ne Abba. Ya Yusuf ya yi min wani irin kallo da na kasa gane ma'anarsa. Mubarak ya yi murmushin izgili yana duban Abba. So malam ka cika min riga kaji? Shaddar nan da kake gani a jikina ta kai miliyan 1. Idan ka yaga ta ba iya biya za ka yi ba. Yi mana shiru malam, shaddar ka ɗan banza idan kana ji da rashin kunya, yanzu zan nuna maka irin tawa fitsarar. Ka barin da shi babana, ko shi ne ɗan ƙaru ne akan arziki ya yi kaɗan ya yi mana barazana da kuɗi. Na ga alama dole sai mun yi artabu kafin ya gane kuskurensa. Abba ya sake shi, ya shiga ɗakin Inna da sauri ya ɗauko biro da takarda ya miƙa wa Mubarak yana cewa, ka san me nake so da kai, matuƙar kana so mu wanye lafiya? Ina jin ka me kake so? Ka faɗa min ko nawa ne, in dai kuɗi ne baka da matsala. Ina da su da yawa a but ɗin motata, yanzu sai na sa a ɗebo maka ko nawa kake da buƙata. Kuɗinka na banza, kuɗinka na wofi, ko ka ga na yi maka kalar wanda kuɗi ke iya sauyawa tunani? Ya sake riƙe masa kwalar riga, yanda har sai da idanuwan Mubarak ɗin suka furfuto waje, saboda irin shakar da ya yi masa, kuma na fuskanci kamar zuwa yanzu ya fara tsorata. So nake ka rubuta mata saki 3 yanzu nan a jikin takardar nan, idan kuma ka ƙi mu je gaban mai shari'a, yadda za ka rubuta a dole. Babu maganar zuwa gaban mai shari'a Abba, ya zama tilas ya rubuta mata a yanzu, ko kuma jikinsa ya faɗa masa. Ya Yusuf ya faɗa cikin kurari, yana ƙoƙarin cire babban rigarsa, da alamun a shirye yake su yi dambashi da Mubarak ɗin. Idan na ƙi rubutawa duka na za ka yi malam? Ƙwarai kuwa, ba ma iya duka ba, sai na karya maka duk wata gaba da take jikinka, yadda har abada ba za ka manta da koda mai kama da ni ba. Mubarak ya kalli shi tsaf, ya ga cewa tabbas ya fi shi tsawo da murɗewar jiki, kuma ko kokawar za a yi, da gaske shi za a cuta. Don haka ya miƙa hannu ya karɓi takardar da abin rubutu, salin alin da nufin ya aikata yadda suke so. Wani irin gumi na ji yana karyo min tun daga tsakiyar gashin kaina har zuwa tafin ƙafata. Me yasa Abba zai yi min haka? Me yasa zai mai da ni bazawara alhalin ina matsayin matar aure? Me yasa ya dace dole sai na auri ya Yusuf kamar wahayi aka yi masa daga sama? Yanzu me matsayina idan ya sake ni ɗin? Ya zan yi da cikinsa da yake jikina? Shikenan sai na bi Yusuf mu yi rayuwar talauci saboda son zuciya da tawaye haƙi? Yanzu duk hotunan motoci da gidajensa da yake nuna min da alƙawarin zuwa ƙasashen waje da hajji da umara duk sun tashi a banza kenan? Wani kululin baƙin ciki ya tokare min maƙoshi. In dai haka ta kasance, babu shakka na shiga uku na lalace, babu shakka zan iya zarewa ma. Kai ba zai yiwu ba fa, gara ma kawai na fito fili na faɗa musu ni Mubarak nake so, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Na san dai ƙarshe ba zai wuce a ce za a kore ni daga gidan ba. Idan ko aka yi haka, ta fi nono fari. Ba zan wani damu ba, tunda na san tilas wata rana za su neme ni, musamman idan ina aiko musu kuɗi da kayan abinci. Su kuɗi ai babu abin da ba sa siya, kuma duk taurin kai da tsaurin ra'ayin mutum suna saita masa hanya. Ta,
Yo akan me? Haka kawai ga gida can ƙatoto mai tiles da fankoki da gate da masu gadi, ga lambu da motoci na alfarma da masu yi min aiki zan biye musu in zauna a gidan ƙasa wanda ko arzikin janareto babu balle sola? An ce so ne, amma son kai ya fi, kamar yadda suka so kansu, tilas ne ma na so kaina. Ai rai bai fi rai ba. Har ya ɗora alƙalamin a kan takardar zai fara rubutu, sai na yi na shiga tsakiyarsu, na fizge takardar na yayyaga ta na zubar. Ina dubansa cikin ɓacin rai na ce, ashe dama san da kake min bai kai zuci ba Mubarak? Ashe kai matsoraci ne rago akan soyayya? Kai baka ga irin sadaukarwar da na yi a kanka ba, na yarda muka yi aure ba tare da sanin kowa ba, amma shi ne za ka watsa min ƙasa a ido a bainan nasi? Na nemi hawayen da ke zuba a idanuna na rasa, sai ma tsallar fishi da ƙunan zuciya. Idan ka aikata haka, tabbas ka ci amanar soyayya. Na ƙarasa maganar ina girgiza masa kai. Cikin mamaki da al'ajabi kowa ya sau baki yana kallo na. Ni kam ko a jikina na duba Abba da Yaya Yusuf cikin murya mai rauni na ce, Abba don Allah ku yi haƙuri ku janye wannan maganar. Saki abu ne wanda Allah baya so, yana kuma fushi da duk wanda ya zama sanadi ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Na durƙusa akan gwiwoyina. Ina son mijina, ba zan so rabuwa da shi a yanzu ba domin shi ne zaɓin da na yi wa rayuwata. Matsayin yayana nake kallon Yaya Yusuf, bai kamata a bijiro min da maganar soyayya tsakanina da shi ba, don zai yi wuya ya sami yadda yake so a wajena. Bari kuma tuni mai afkuwa ta afku. Ku yi min afuwa ku danna zuciyarku akan abin da take so, kar ku shiga tsakanin haƙƙin ɗan da ke cikina. Inda ta hau tafa hannu tana salati. Fadila ko baki ta riƙe tana cewa, Nabila kina cikin hayyacinki kuwa? Anya kin san abin da kike faɗa? Kin fi kowa sanin da hankalina a jikina Fadila, dan sarai kin san cewa bana shaye-shaye, balle ki ce a bige nake. Na ba ta amsa ba tare da na saurare ta ba. Na fuskanci Yaya Yusuf da ya zamo kamar gunki saboda mamaki da takaicin zantuka na. Yaya Yusuf ka dubi girman Allah da zatinsa, ka haƙura da ni, don wallahi har abada ba zan taɓa son ka ba. Ko da ƙaddara ta sa min ya aure, ba za ka taɓa samun wani tagomashin kirki irin na masu aure ba. Ka cire ni kawai a zuciyarka, zai fi maka sauƙi, kar ka cutar da kanka. Abba ya wani irin huci yana duba na, da alama na gama kai shi ƙarshe. Ya kira sunana da wata kalar murya. Nabila, na amsa. Na'am Abba? Ya ce tashi tsaye. Nai saurin bin umarninsa. Ya yi min wani irin kallo. Kin tabbata Mubarak kika zaɓa ba za ki iya rayuwa da babana ba? Ya tambaye ni da murya ƙasa-ƙasa. Nai shiru ban ce komai ba, amma a zuciyata na amsa. Babu shakka shi nake so Abba. Ya buga min tsawa. Tambayar ki nake kika yi min shiru ko ba kya ji? Eh Abba, na amsa ciki-ciki. Maza tashi ki je ɗaki to, ki tattaro dukkan kayanki da kike da shi a cikin gidan nan, ki bi shi ku tafi. Ba ma buƙatar sanin inda kuka nufa, kuma ba ma so har abada mu sani. Ki sa a ranki daga yau kin bar gidan nan. Ke ba 'yar gidan nan bace, mun kore ki, kuma ko da wasa kada ki sake ki waiwaye mu. Nan da nan jikina ya hau rawa don ban taɓa tsammanin abin da zai faɗa ba kenan. Na dabarbarce ina kallon su kamar wacce ta warke daga ciwon makanta. Wannan fa shine gaba kura baya siyaki. Wani kallo Fadila take yi min, tana jiran ganin hukuncin da zan yanke. Na kalli Mubarak shi ma ya kalle ni, yana yi min wani murmushi. Come on baby, in dai da gaske ni ɗin kike so, maza ki yi yadda ya ce, don ba mu da sauran lokaci. Ya kalli agogon zinariyar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Airport za mu wuce. Mu je da bai ki ɗan huta, na ga duk sun tayar miki hankali. Jikina a sanyaye na bar wajen na shiga ɗakin nawa. Duk aka zubo min ido ana kallona, yayin da Mubarak ya yi murmushin nasara. Yana yi musu kallon banza. Mintuna 3 kacal na fito da madaidaiciyar Ghana must go a hannuna, wacce na zuba 'yan tsirarin kayan da nake so a ciki. Fadila ta sha gabana cikin matuƙar ɓacin rai, tana hawaye take cewa, babu shakka akwai ranar da za ki yi nadama da dana sani marar amfani Nabila. Da za ki yi watsi da san zuciyarki, ki bi iyayenki ki rungumi ƙaddara, tabbas kina kwance mafarkinki zai tabbata. Ban kula ta ba na wuce gaban Inna da Abba na ce da su, ku gafarce ni, na san kuna cikin fushi da ni, amma na san dole wata rana za ku so ku sake gani na, kamar yadda ni ma da ƙaunar ku zan tafi, ba zan taɓa mantawa da ku ba. Ba mu buƙatar hakan, ki manta da mu kawai Nabila, don mu ma da zarar kin bar gidan nan za mu manta da kasantuwarki a wannan duniya. Za mu sa a ranmu cewa kin mutu kuma ba za ki taɓa dawowa ba. Inna ta yi wannan magana,
fuskarta babu annuri, sai dai yanayinta kaɗai zai bayyana maka damuwar da ke tattare da ita ba 'yar kaɗan ba ce. Ba zan yi miki mummunar addu'a ba Nabila, amma ki je na bar wa duniya ki. Ita ce kaɗai za ta ganar da ke abin da kika kasa ganewa a yanzu. Kamar wacce aka toshe wa kunne, haka na gifta ta gabansu, don a ganina idan na saurare su kamar na yaudari kaina ne. Mubarak ya sa hannu ya karɓi jakar, ya yi gaba na biyo shi a baya kamar raƙumi da akala. Har mun kai soro, ya Yusuf da Fadila suka biyo mu a guje. Ya Yusuf ya kalle ni, idanunsa yana zubo da hawaye, ya fara magana. Wallahi Nabila, da a ce kin san irin tsananin san da nake miki a zuciyata, wanda na ɗauki shekara da shekaru ina dako, da biki aikata wannan gangancin ba. Amma babu yadda za mu yi, tun da bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Zan haƙura da ke da tunanin samun ki a matsayin mata kamar yadda kika buƙata, amma ki sani, daina son ki a tare da ni abu ne mai matuƙar wahalar faruwa, don babu shakka matuƙar babu son ki a zuciyata mutuwa zan yi. Batun barin gida da yin fushi da su inna kuwa duk wannan ba naki bane, in dai kina so ki ga daidai. Ni ne ya dace na bar gidan nan kamar yadda kika faɗa, ba ni da gado a ciki. Ki dawo ki zauna, zan faɗa musu ni na janye. Babu shakka na san za su fahimce ki, da sannu su bar ki rayuwa da wanda kike so. Yi min shiru ɗan iya, sarkin iya zance. Kai har kana da bakin magana a gare ni, bayan ka riga ka gama hautsina komai saboda son zuciya da bakin ciki mugu? Ai kawai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha, tunda burinka ya cika, ka raba ni da iyayena. Tafiya ce sai na tafi, tunda sanadinka aka ce an sallama wa duniya ni, don haka na bar maka iyayen da gidan kai duk yadda za ka yi da su. Fadila za ta yi magana, na ɗaga mata hannu cikin zafin rai na ce, kar ki ce komai Fadila, na fuskanci ke ma bayansa kike bi, ba kya son ganin ci gabana. Ki bar ni kawai, idan da rabo wata rana za mu sake haɗuwa. Na kaɗa kai na fice daga gidan. Ina jiyo lokacin da yaya Yusuf ya yanke jiki ya faɗa a soro. Fadila ta ɗora hannu a ka, ta kurma ihu tana kiran su inna su zo su taimaka, zai mutu. Amma na yi mursisi, na shige zankaɗe ɗiyar motar Mubarak, samfurin Range Rover mai baƙaƙen gilasai. Ya tada motar muka harba kan titi, ya nufi hanyar da za ta kai mu airport. Muna tafiya sanyi, AC na ratsa ni. Tunani nake kala-kala akan abin da na aikata. Anya ko ban yi kitso da kwarkwata ba? Da yake ba wani nisa tsakanin unguwarmu da airport ɗin. Tafiyar mintoci 15 kacal, sai ga mu a bakin gate. Babu ɓata lokaci, ya danna hancin motar zuwa ciki, ya samu waje guda ya yi fakin. Bisa mamaki na ga wasu bodyguard guda biyu sun zo wurin da sauri, sun buɗe mana ƙofa. Muna fitowa, Mubarak ya jefa wa ɗaya daga cikin su ki ɗin motar ya cafe. Babu ɓata lokaci, suka kawo tamfar suka lullube ta. Mubarak ya riƙo hannuna, muka nufi can wajen da ake ajiye jirage, wanda tun daga nesa na fara hangen su kala-kala, manya da ƙanana. Wannan shi ne karo na farko da na taɓa zuwa gaban jirgi. Ga ni gashi, kuma wai har zan shiga. Wani farin ciki ya mamaye ni. Na yi murmushin jin cewa ni ma yau na taka wani babban matsayi irin na manyan mata masu aji. Har ma na so mantawa da irin rabuwar da muka yi da iyayena. Gaban wani private jet na ga ya nufa da ni na musamman, faritas da shi, fankokinsa suna ta fulfulawa, wanda ga dukkan alamu mu kaɗai ake jira jirgin ya tashi. Na dube shi da mamaki na ce, Baby, wai kana nufin wannan jirgin za mu hau VIP irin yadda masu kuɗi suke? Iya mu biyu kacal zai ɗauka zuwa Dubai ɗin? In jijjiga min kai, yana kallo na da murmushi. Ai wannan ba jirgin haya ba ne, ɗaya ne daga cikin jiragena da nake fita da su ƙasashen duniya don yawon buɗe ido. Na zaro ido ina mamakin maganarsa, don a zatona duk kuɗinsa ban taɓa tsammanin ya kai wani limit da zai iya mallakar jirgi nasa na kansa ba. Jirgin kafa ka ce baby? Na ji an ce akwai tsada sosai, kusan miliyan 700. Ya yi dariya ya ce, ƙwarai haka ne, wannan da kike gani biliyan 1.5 na yi oda ɗinsa daga Amerika, sati 2 kenan da aka yi launching ɗinsa a ƙasar. Sabon samfur ne, yanzu haka a duk duniya mu huɗu ne kacal muka iya mallakarsa. Daga sarkin ƙasar Brunei, sai sarauniyar Ingila da shugaban ƙasar Spain, sai kuma ni ɗin nan da na zamo na farko a duk yankin ƙasashen Afirka. Wani mamaki ya sake cika ni, na ji daɗi kamar ya kashe ni. Tabbas na tsinci dami a kala, na kuma yarda arzikin sa Mubarak ya kai ya kawo. Ko da yake bai kamata na yi mamaki ba, don na sha jin ana faɗin mahaifinsa ya fi kowa kuɗi a cikin jerin manyan 'yan siyasar ƙasar nan. An ce har ƙasashen waje an san da labarinsa, ba wai iya Najeriya ba. Na ciji baki saboda takaicin yadda idanun Abba ya rufe kan wai dole sai na auri yaya Yusuf. Yo akan me? Haka kawai ga arziki, me za a yi da talauci don uban talaucin?
Muna so mu tattaka matattakalar jirgin na fiddo waya na hau zuba hotuna har sai da na kusan kala 20. Haka ma da muka zauna a sit, Mubarak ya ɗaura min belt. Yana yi min dariya don ganin yadda nake ta rarraba idanu ina kalle-kalle. Wanda kai da gani ka san cewa wannan ne karona na farko da na taɓa hawa jirgi. Lokacin da muka lula cikin sararin samaniya kuwa, ƙyar na yi da idona a windo, ina kallon yadda muke ratsawa ta cikin gajimare, yana wani irin gudu kamar hayaƙi. Takaici na ji ya mamaye ni kan yadda su inna suna ji suna gani suka guji arziki suka rungumi talauci ƙiri-ƙiri saboda son raya farin cikin wani su kashe nasu. Na yi ajiyar zuciya yayin da na soma tunano abubuwan da suka faru baya tsakanina da Yaya Yusuf, da irin ƙiriniyar da na yi da kwaikwayon rayuwar 'ya'yan masu kuɗi, wanda sanadinta ne na haɗu da Aminiya ta Fadila, 'yar gidan wani babban attajirin ɗan kasuwa, Alhaji Musa Daula. Al'amarin ya samo asali a yammacin wata ranar Juma'a shuɗaɗɗiya a watan Oktoba da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Kwalliya na ci sosai kamar wacce za ni gidan biki, don dama al'ada ta ce duk ranar Juma'a sai kawai na ƙure a daka na shiga gari. Ni ce yawo kwararo-kwararo bin gidajen biki, da wanda aka gayyace ni da wanda ba a gayyace ni ba, musamman idan na ga gidan masu kuɗi ne, don a duniya na tsani zuwa kowace sabga ta talakawa, saboda babu abin kirkin da mutum yake samu idan ya je, na daga kayan ciye-ciye ko kuwa haɗuwa da 'yan gayu 'yan gidan masu kuɗi. Kai, ni fa ba iya sabga kaɗai ba, Allah ma ya sani na tsani talaka. Idan ba dole ba, babu abin da zai haɗa ni wata mu'amala da shi. Dan dai kawai an riga an haife ni gidan talakawa ne, ba wai don ina ɗibar kamanni da su ba, sai don ƙaddara kawai wacce ta riga fata. Babu yadda inna bata yi da ni ba akan wannan shishshigi da cusa kan da nake a inda ba a gayyace ni ba, amma na ƙi ƙasa-ƙasa na ce ba zan iya ba, saboda ina ganin riba sosai a fitar da nake. Sanadin haka na haɗu da samari kala-kala masu kuɗi da suke nuna suna sona ina wulaƙanta su ina ja musu aji. A tunaninsu ni ma 'yar gidan wani babban hamshaki ce, ba tare da sun san cewa sana'ar mahaifina saye da sayarwar kayan lambu ba ne. Ko da yake akwai gurare da yawa da na sha bayyana kaina a matsayin 'yar gidan babban ɗan siyasa. Akwai ƙawayena da yawa wanda na yi musu ƙaryar cewa ni 'yar asalin garin Abuja ce ba 'yar Kano ba ce. Gidan da nake zaune ina zuwa hutu ne gidan 'yan uwanmu ne. Amma asalin gidanmu yana nan a kusa da fadar shugaban ƙasa cikin birnin tarayya Abuja. Kada ku manta ku danna mana subscribes ko kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Hikaya Hausa TV, muryar da ke kai saƙo zuwa ga zuciya.